Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo a cikin wannan channel ta Azita Tech TV. A yau mun zo muku da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda na san idan kai haƙurin kallon bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe na san za ka amfana. So ga misali mutane wanda suka kasance suna yawan cike-cike ko kuma su buɗe kaza su cika kaza su cika kaza irin su YouTube, AI da sauransu dai kasance me amma me sun zo sun manta password ɗin. So ka sani cewa me a cikin wayanka in kana amfani da Android babba ko kuma mai iPhone ko kuma wani abu makamancin haka zai kasance me automatically akwai abin da ake ce masa autofill wanda yana taimakawa wurin storing duka wannan data ɗin. Ba sai ka zo kana irin forgot password ba ka je ka za ka yi login abu ka manta password ɗin sai ka yi amfani da datan ka wurin yin forgotten password. So ya kasance me misali ka san wannan autofill ɗin yayi storing datan ka kawai iya abu da ke da bukata shine me za ka je cikin wayanka ka sace me ina autofill yake domin me in ka cike cikin autofill zai yi storing duka wannan data ɗin daga cika website ko kuma ka buɗe kaza ka buɗe wannan ka buɗe wancan. To wannan zai matuƙar taimaka ma domin me gano password ɗin da ka manta wanda me kake so ka tuna ba sai ka yi me forgotten password ba. Mu shiga cikin bidiyon amma me idan misali kai sabon zuwa wannan channel ɗin da ya zama a ce ka danna mana subscribe button sannan ka danna notification bell domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Da farko za ka shiga cikin menu ɗin wayanka, wannan ita ce menu wayanmu kamar haka, za ka duba inda aka rubuta setting sai ka danna kamar haka. So idan misali kana duba a hankali za ka ga inda aka rubuta privacy gashi misali kamar nan gashi an rubuta privacy sai mu danna. To a wato yanzu za ka ga cewa me a cikin nan wajen kana shiga kan privacy za ka ga me autofill ko amma mu a nan sai mun danna mu. Gashi kamar yadda muka danna sai ka duba a hankali kana scrolling ƙasa gashi a nan wajen kamar yadda kuke gani autofill from Google sai ka danna shi ma zai buɗe ma. Yana buɗe ma to a nan wajen za ka ga email ɗin da kai amfani da shi ko kuma email ɗin da yake kan wayarka. To a nan wajen kamar yadda kuke gani gashi an rubuta Google Password Manager. Google Password Manager sai ka danna shi kamar haka. Yanzu zai yi searching zai buɗe. To a nan wajen a nan ne za ka ga inda me duk wani abun da ka cika da email ɗin zai ma storing. Yanzu misali kamar yadda kuke gani a nan gashi akwai CapCut Video Editor, google.com, hotspot, openai.com da me zoom. To wannan duk na cika da email kuma me ya man storing data ɗin. To misali sai ka danna hotspot muna so mu ga me asalin username da na yi amfani da shi a nan da kuma me password ɗin sai na danna kamar haka. To a nan kafin ya shiga zai buƙaci me in har kai ne me wayan zai buƙaci me ka sa masa security wayanka sai ka danna. Misali za ka iya sa thumbprint ko kuma ka sa pattern ko wani abu. To a nan wajen ga password ɗin nan misali gashi kamar haka yadda kuke gani a nan wajen. A sama kuma me zai iya sa ma username. To za ka iya danna wannan alama mai kaman ido ɗin shine zai gaya ma asalin zai buɗe ma password ɗin sai ka gani ka sa. Wassalamu alaikum.